muna roƙon Ubangijinmu Allah Jalla wa'ala ya kara funkasan da jam'iyya da manyan jam'iyya, ya gyara gidajensu, ya shirya da iyalansu, ya ɗaukaka sha'aninsu, ya gyara musu duk abinsu da ya bata, da ku kuma da kuka taru, duk wanda suka taru tukuna aka zamo jam'iyya. Ubangijin Allah ya gyara gidan kowa, ya mikar da mu, ya shiryar da mu, ya sa kamin shekara war haka insha Allahu mu samu saukakku a cikin wannan jam'iyya mai tarin albarka. Kamin wani ramadani haka mun yi walima, wasu sun kai abin nan izifi daya, wasu sun je izifi biyu, wasu sun yi izifi hudu, wasu sun yi izifi shida, wasu sun yi haka. Muke so insha Allah, kuma kamar ba ya ake kiran shi, yadda ake yi da idan da muke yara muna zuwa makaranta, idan mutum ya kai kad sami Allahu ya'ani aya ya ake kiran shi izifi uku kenan ko yawwa, idan ka kai kad sami Allahu izifi shida, to lokacin sai a ce za a dafa tuwon shinkafa, iyayenka su yanka kaza a kawo makaranta da malam da almajirai a ci, a yi addu'a Allah ya kara maka ilimi. To insha Allahu muna roƙon Allah ya nuna mana ranar da za mu samu irin talibai haka. Kan wannan jam'iyya za a ci tuwon shinkafa da miyan agushi, miyan taushe insha Allahu, a sa ma ilimin mu albarka. Ina ce muku kullu am wa antum bi khair, kullu am wa antum bi khair. Allah ya karba mana, Allah ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya ji kan marigayenmu, Allah yi mu duka albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.